shi sabon Allah dama shi yake jawo fitintinu. Lokacin da abun ya taso tuba ake a koma zuwa ga Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. Amma in har abin na faruwa kuna ci gaba da sabon Allah, jama'a kamar kuna gaya ma Allah ne ku fa abun bai iso inda kuke ba. Yana daga cikin hanya na dakile waɗannan musifu shine roƙon Allah. Roƙon Allah. Mu tashi da roƙon Allah. Mu tashi da roƙon Allah. Mu tashi tsaye wajen roƙon Allah. Allah ya ɗaga mana wannan musifa. Allah ya tsare mu ya kare mu daga wannan musifa. Yana daga cikin shawara da annabin rahama